siyasa, saboda ba ma son matan kura da shan bugu, gardi da kwace gari game da zaman da kusan Kwankwaso ya nema ta ƙarƙashin wani ɗan majalisar tarayya suka je suka zauna da Ahmed Bola Tinubu a Faransa. To wannan muke ganin cewa wannan tsari a demokuraɗiyya ba tsari ne da za mu iya yarda da shi ba, ko da yake mu 'yan arewa ne. To amma nake so na faɗa mai girma mutum mai jiran gado shugaban ƙasa, ba arewan irin ta da ba ce, kuma mutanen arewan ba kuma irin na da ba ne. Mutanen arewan wayayyu ne, waɗanda suka san kansu, waɗanda kuma suka iya ja da siyasa da kowane irin mutum. A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, wanda kusan mu muka haife ta, mu muka kyankyashe ta, domin da certificate ɗinmu na jam'iyyarmu ta CPC aka yi ta. To bai dace ya zama mai girma shugaban ƙasa nan da ɗan lokaci kaɗan zo ya ɗauki watan ruwan awakai na gida ba kuma awakan baki ba. Wannan kuskure ne a siyasa. Babu shakka duk abin da ike nema a Kano ko a arewacin Najeriya mun masa. Ba mu taɓa wani mutum da ike yammacin Najeriya watan kara da kuma mutuntawa ba irin mai girma Asuwaju Ahmad Bola Tinubu da muka yi masa, saboda ba don wani abu ba, saboda mun ga abin da ke baya a lokacin shugaba Muhammadu Buhari. To sai muke so mu nuna masa 'yan arewan na yanzu ne masu saka alheri da alheri ne, ba kuɗi ya bamu ba. Muka fito Arewa Media Group Organization ta ci gaba da tallansa, ta ci gaba da yaɗa manufarsa, duk da a lokacin mun gamu da ƙalubale mai yawa daga cikin wasu daga cikin 'yan arewa wanda suke ganin sun fito da nasu ɗan takarar daga arewa, amma don me za mu je mu ɗauko shi daga yamma. Wannan abubuwa da yawa ya faru, kuma alhamdulillah da taimakon gwamnoninmu. To amma mu muna ganin a siyasance mai girma shugaban ƙasar gobe kamar bai mana adalci ba. Babu dalili da zai yi sha'awar Kwankwaso har ya ce zai ba shi wani minista, ko ya ce zai ba shi wani mukami, mutumin da bai taimake ka ba da. Kwankwaso ina nan a raye muka zo muka ci zaɓenmu a cikin jam'iyyar APC, muka zaɓa Ahmed Bola Tinubu, ba abin da yi masa, kuma ban ga dalilin da zai neme shi yanzu ko in nemi haɗin kansa ba. Duk ƙwararrun 'yan siyasa da muke da su a jihar Kano wanda muka kawo wannan kujera ta Ahmed Bola Tinubu, muna da watan ƙwararru a ɓangare-ɓangare. Muna da ƙwararru a ɓangaren tsaro, muna da ƙwararru a ɓangaren tattalin arziki, muna da ƙwararru a ɓangaren noma, muna da ƙwararru a game da harka ta banki, muna da ƙwararru a game da kai kawo na al'umma. Wannan yake duk mukamin da Ahmed Bola Tinubu yake tunanin ko Kwankwaso zai masa, to shi nake son in ba mai girma shugaban ƙasar gobe insha Allah nan da wani lokaci tarihin Kwankwaso. Za mu nuna masa waye Kwankwaso, domin mun fi shi sanin sa, tunda mu 'yan Kano ne kuma mu 'yan arewa ne. Lokacin da ina cikin PDP suka riga suka kwace shugabancinsu, ya rasa yadda zai yi, ga zaɓen lokal government yanzu bai iya yi ba, saboda babu, idan wannan lokaci aka ce za a tsaye da 'yan takarkaru dole a PDP za a tsaye, kuma PDP ba ta saba ce. Mun yi jam'iyyar mu ta APC, muka zo muka rufa masa asiri, ya zo yi zaɓen lokal government a cikin APC. Mu mutanen da isamu a cikin APC bakar wahala ya ba mu da kansila, ba mu da ciyamomi na local government. Ya zo zaɓe na ɗan majalisar jiha, ya zo zaɓe na ɗan majalisar tarayya, ya zo zaɓe na sanatoci, ba abin da ya ba mu mai da kura baya. To kaga muna da karatun da cewa Kwankwaso shigowarsa ba alheri ba ne cikin jam'iyyar APC, kuma mutum mai yawe-yawe. Da can muna cikin jam'iyyar APC da shi. Kwankwaso da iga ba shi da nasara bayan an yi zaɓe, shugaba Muhammadu Buhari ya ci primary election, ya fita daga ƙarshe bayan an yi zaɓe ya koma PDP.
PDP ɗan takara suka je suka rufe shi, daga nan iga babu mafita, isake tsalle ya sake fita daga PDP, sannan kuma izo isake tsalle shigo wannan jam'iyya. To kaga ɗan takara ne na bukata, kuma ɗan siyasa ne na bukatar kai, ba ɗan siyasa ne mai kishin mutanensa ba ko kishin al'ummarsa. To wancan yawe-yawen da yi, muna so mu sanarwa da mai girma Ahmad Bola Tinubu, idan ma ya ɗauke shi kamar ya ɗauki ɗan kunama ne ya sa a cikin aljihunsa, saboda Kwankwaso ba wannan yake da garanti a kansa, mutum ne mai buƙatar kansa. Kuma yanzu ina ganin cewa duk da muna kotu a game da zaben da aka yi, kaga sai mu ɗauka cewa kamar mai girma shugaban ƙasa na nan da ɗan wani lokaci sai mu ga kamar cewa ina so ya ɗaure musu gindi, shi kuma ina so ya ga ya zai yi ya kai da gwamnansa, saboda ba don wani abu ba, don ya san cewa wannan gwamnan nasa makami ne. Idan aka ba shi mukami, domin muna ji ana cewa akwai wata jarida ma, wannan ba sai na faɗi sunanta ba, ta buga cewa ya je ya nemi alfarmar minista a wajen Ahmad Bola Tinubu a Faransa. To Ahmad Bola Tinubu ba ma so isa kowa kansa ruwan siyasa a matsayinsa na shugaban da muke ganin shugaba ne da muke kyautata zaton zai mana adalci, zai wa kuma arewa adalci. Muna yin siyasa don al'ummarmu, ba irin siyasa ce irin ta dattijan arewa na da ba. Muna yi don biyan bukatar al'ummarmu, don yaranmu su samu aikin yi, don a rage mana jiganiyanci, domin yaranmu su samu tarbiyya. Saboda haka muke siyasa, ba kuɗi ba mu ba, muka je muka yi tallansa ba dare ba rana ba hadarin da ba mu shiga ba. Allah ya bada nasara. Yanzu kuma ya ɗauki nasarar mu izo ice zai ba Rabi'u Musa Kwankwaso, ka san ba za a zauna lafiya da mu ba. A siyasance mun san siyasa, mun can mecece siyasa, saboda mu 'yan gado ne a cikin siyasa. Iyayenmu dukkansu 'yan nehu ne, mu kuma muka yi PRP muka zo muka yi santsi, ba wanda zai gaya mana siyasa. Mun zauna a hannun ƙwararru kuma sun karantar da mu, kuma mun iya mun koya, kuma muna ci gaba da koya. To don haka nake so, buɗaɗɗiyar wasiƙa ce nake so in aikawa da mai girma shugaban ƙasa na nan da ɗan wani lokaci. Duk lokacin da ice zai ɗauki Rabi'u Musa Kwankwaso i bashi mukami ko i ba wani nasa, to i tabbata cewa ya sako wutar da za ta iya cinye APC a arewa, domin ba za mu bari ba, ba sakararru ba ne. Duk ƙoƙarin da Rabi'u Musa Kwankwaso zai masa, mu muna da waɗanda za su yi masa fiye da shi. Idan ka ɗauko a APC, in ka ɗauko mai girma sanata Barau Jibrin, jigo ne wanda zai iya rike APC domin shi ne jagoranta yanzu. Idan ka ɗauko AA Zaura, shi ma jigo ne wanda yake rike al'umma, kuma siyasa